Assalamu alaikum masoya. Ni Hantsi ne ka gidan kowa. Hantsi ne ka gidan kowa. Zan leka gidajen shugabanni. Da farko zan fara da sarkin ubanmu martaba sarkin Zazzau. Wanda ke rungumar mu a kowane hali na jin daɗi ko na wahala. Muna buƙatar mu talakawanka ka isar da saƙonmu a wajen shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Wallahi tallahi muna cikin bala'i, wallahi tallahi muna cikin an kai matakin da makwabci yana sata abincin makwabci. Masu sana'o'in hannu yanzu sun koma hula. 'Yan kasuwa kuma sun koma cin jarinsu. Hatta su ma ma'aikatan gwamnati har yanzu ba su samu albashi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa ina sanar maka ne halin da muke cikin talakawa. A gaggauta ɗaukan mataki kamun lamarin ya kasanta. Misali, gwamnati ta biya ma'aikata albashinsu. Su kuma 'yan kasuwa da masu aikin hannu. Gwamnati ta samu musu wani tallafi wanda za su rage wannan raɗaɗin zafin yunwa da ake ciki. Kaji aikin hankali! Hatta ƙasashen da ba su kai mu ƙarfi ba sun tallafa wa talakawansu. Saboda haka ina kira ga shugaban ƙasa ya duba wannan shawarar tawa. Allah ya sa! To, salam, a huta lafiya.